fushi mai ji da ke ni ne ya zauna a kusa na zauna kin ba ni dan jin daɗi na daga ke na kulle dukokoki na ke na gani mai kunya mai daɗin suna da tarbiyya na dace kin haukan gona ni kallo na soyayya zauna mutuncin ki zan kare tawa ka jara min suna kin hada shi da ɗakin mafarki na ba kya so ma a kuka na kin toshe hanyoyi da fushi na ga dama kin ban a hannuna mu yi aure shi ne fata na aure mu yi aure fata na. Na dan ke ce mallakin zuciyata ita ce ta farko ke ce ta karshe kin kawo da mata halina yan samari na faɗa ni ga kaddarata ita ke da mata kai fata-fata ga fata-fata ya ce ya bata abun marmari na ke ce wa yau zan yi aure na yi mata kaddarata zan yi kuka me zaki yi wa kuka kai zan yi kuka a karki sa in yi kuka ka saka na ya hauka a san ki ya san asarka a nai mafarki aka zo masauki sai ta kawo sadaki haya idan mun yi aure ni da ke ba za na yi fushi ba haya ga kudi na ga makullan gidana karfi motar hawa na zo mu jera da ke idan babu ke ba zan rayuwa ba kaddarata kaddarata kaddara